Ga short video na akan yanda mutum zai yi bridging na BNB ko Zeta coin ya dawo da shi zuwa Ethereum mainnet don ya claiming na misali ko Maldini da yanzu shine abinda misali mutane suke mun tambaya na ce bari in musu video akai. Ko wani dai other abu dai haka nan na projects da ake yin participating. So shi kanshi kai ma yi bridging ɗin ka tanaji Ethereum gas fee a wallet ɗinka na at least $10 yana da amfanin nikansa sosai da zaka iya samu. So farko in ka shigo zaka iya amfani ne da ɗayan wallet guda ukun nan misali da muka fi yawan amfani da su. Ko Bitget wallet, ko MetaMask wallet, ko OKX wallet. Wayannan su ne recommended wallet. So in ka zo yanzun nan ni Bitget wallet nake amfani da ita. Zaka zo ka danna akan daidai nan inda aka sa discover. Sai kai clicking akan shi. Daidai can inda aka sa enter website name or URL. Can saman nan gurin da ake searching sai ka rubuta add.y.finance. Add.finance kenan. Na ɗan yi spelling ɗin ne da a rage. Add.finance to sai ka danna. Sai ka je ka shiga add.finance. So sai ka danna akan launch app ɗin nan. Ko ta can sama ko ta nan ƙasan da inda ka danna is normal. Sai ka ɗan jira. So ka ɗan jira ya gama loading tukun. So gashi nan ya gama loading sai ka danna akan wannan X ɗin nan na cancel. Wannan X ɗin da kuke gani daga can sama ga ta nan cancel. To sai ka danna akai. So now abin da za ka yi shine sai ka zo daidai wannan wajen. Wannan ɗan abun da kuka gani sai ka danna akan shi. So zai ma inverse na Zeta chain ya dawo a sama, Ethereum ya dawo ƙasa. So sai ka clicking akan gurin da ya rubuta ma Zeta chain ɗin nan. Shi can sama ɗin nan. Idan da BNB za ka yi amfani sai ka danna. To ga BNB nan Binance Smart Chain shine BNB ɗin misali sai ka danna shi. So sai kuma ka zo ka danna akan daidai nan da ya sa select shi ma. Sai ka danna akan BNB. So zai iya mana loading amma dai kafin ma ya loading ɗin za mu danna gashi nan. So gashi nan shi kuma nan ƙasan sai ka bar shi akan Ethereum nan. Ka bar shi akan Ethereum network. Sai ka zo ka danna kuma select nan wajen select. Shi kuma sai kai selecting Ethereum. Kai danna akan Ethereum. To sai ka rubuta adadin BNB ɗin da za ka yi bridging ɗin nashi. Kamar yanzu ni kun ga available balance ɗina ina da 0.02 misali. So sai mutum ya ce idan gaba ɗaya za ka yi bridging ɗin sai ka danna max kawai. Idan ba gaba ɗaya ba ne sai ya zamanto ka danna akan adadin abin da za ka yi bridging ɗin. So in duka ne za ka yi kai dai ka san abin da za ka yi sai ka danna initiate transaction ɗin nan har izuwa gaba dai da zai baka abin da zai baka da za ka samu kai bridging ɗin kai ta approving nashi har ya gama. Zuwa ina ga 15 to 30 minutes zai iya gama. Shi kenan sai ka je ka yi claiming ɗin Maldini ɗin naka. So a samu a yi in mutum yana da hali ya siya gas fee ɗin BNB daga masu siyar da gas fee. In kuma zai siya da kanshi ta exchanger sai ya fara turowa. Wato sai ka fara turo BNB bari nayi back. Sai ka fara dawowa daidai nan home. Ka zo ka yi wato selecting ɗin BNB ya zama ka turo BNB coin zuwa cikin wallet ɗin naka. Kun ga dai yanzu misali abin da nayi. Na dawo home. A nan wajen home sai na danna receive gashi nan. Idan za ka ɗauki wallet address ɗinka na BNB to sai na danna akan receive. Sai can sama shi kuma base ɗin nan sai na zo na danna akan shi. To ga chains nan sai in danna akan BNB chain ɗin nan. Sai in zo in danna kuma still akan nan BNB da wallet address ɗin nashi. So ga wallet address ɗin nan kuna gani. Wannan shine wallet address ɗin. In nayi copy ɗin sai in je in tura ma wanda zai siyan min da gas fee ɗin BNB ɗin na $3 haka nan zai ishe ni. Ko kuma in turo ma wa kaina in ina da ita exchanger ita $3 wadda zan yi amfani da ita in siya BNB in turo shi.
a kula da kyau ba dala za ka turo ba, BNB coin za ka tura wanda yake kan BEP20 address BSC kenan, Binance Smart Chain. Wannan shine, Allah ya taimaka mana.